Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da kasancewa cikin wannan class mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci. So da fatan muna cikin koshin lafiya. Barkanmu da shigowa cikin wannan class mai albarka. So idan kana ji na ko kuma kana sauraro na ko kuma kana gani na, so ka rubuta min cewa kana gani na ko kuma ka tura alamun emoji wanda hakan ne zai tabbatar da cewa kuna bibi da ni, kuna tare da ni. A tura alamun emoji hakan ne zai tabbatar da cewa kuna gani na, kuna sauraro na. So barkanmu da kasancewa cikin wannan class mai albarka na Arewa Online Businesses. Wanda wannan class din, makasudin wannan class din shine zan yi wannan class ne domin wayarwa da mutane kai da kuma musu ƙarin bayani game da wani kasuwanci na online da ake samun kuɗi ta hanyar halal da wayan hannu. Na san wasu daga cikin ku mai sun san wannan kasuwanci, wasu kuma ba su sani ba. So insha Allah idan har dai kun kasance kuna bibiye da ni a cikin wannan class din, zan yi bayani dalla dalla game da yadda za ku fuskanci wannan wani kalar kasuwanci ne, sannan kuma yaya ake yin sa, kuma ya za ku gudanar da shi har ku ringa samun wani abu online ta hanyar halal da wayoyinku na hannu. So kasance kuna bibiye da ni a cikin wannan class mai albarka. So barka da zuwa wannan aji mai albarka na sarrafa wayoyin hannu. Domin sanin yadda za ku ringa making at least 40,000, 50,000 zuwa 100,000 da wayoyin hannunku a duk sati ko a duk wata. Ko baka taɓa yin wata harka ta online ba, kuma baka taɓa yin wani skills ko kuma wani abu na online wanda zai kawo maka kuɗi ba, baka san yadda za ka yi amfani da wayanka ta hanyar online ba. Insha Allah idan har dai ka kasance ka bibiyen daga farkon class nan zuwa ƙarshe, za ka fuskanci wata hanya za ka bi, sannan kuma yaya za ka yi ka ringa samun kuɗi online ta hanyar wannan kasuwanci da ake kira na digital marketing. So abu na gaba, wannan shine hotona a baya shekara ta 2022, wanda kuma shine hotona yanzu bacin ina affiliate marketing businesses. So na san quite differences. So in just 5 months daga last year zuwa wannan lokacin, na saka wa kaina wani what do you call it, just like kamar challenge ne. Ina son na making 5 million naira, wanda gashi na yi making almost more than 5 million naira din da wayar hannuna. So wannan kuɗin na yi making nasa ne da wayar hannuna ta hanyar tallata kayayyakin wasu a online, ana biya na commission, da kuma hanyar yin aiki online ana biya na commission. Wanda za ku duba ku gani gashi daga nan na yi making almost over 4,500,000 naira. Nan kuma gashi na yi making almost 2,158,000 naira. Duka da wayan hannuna ne making wannan kuɗin ta hanyar ɗaukan wani abin tallata na siyar na samu commission. So kai ma za ka iya, kai ma za ki iya wayannan kuɗaɗen. Na san da yawan ku za su yi tunanin wannan kuɗin anya za a iya making wannan kuɗaɗen, anya zai yiwu? Of course zai yiwu, sai dai idan baka sani ba ko kuma baki san yadda za ki making wannan kuɗaɗen ba. Amma in har dai ka sani ko kuma kin san wata hanya ake bi ake making wannan kuɗaɗen, ba abin da zai hana ka kai making wayannan kuɗaɗen. Kawai just abin da kake buƙata consistency da mai da hankali da sanin me za ka yi domin kai making wannan kuɗaɗen, me ake yi ake making wannan kuɗaɗen. Shine kaɗai abin da kake buƙata ka sani. So wannan shine a takaice. Let's start it. So wannan gargaɗi ne ko in ce warning ne ko kuma in ce jan hankali ne ga duk wanda yake bibiya ta wannan class din a yanzu. Wannan class din na masu burin canza rayuwarsu ne ta har abada a online da wayoyin hannunsu. Idan har dai ka san kana da wannan burin a ranka, so wannan class din naka ne. Wannan class din kuma ba na rago bane, wato mai neman aikin gaggawa irin Ponzi scheme wanda kawai za a ce ka zo ka investing kuɗi ka dinga samun riba kullum, irin platform cash out din nan. Wannan ba irinsa bane. Wannan zan yi shi ne domin masu neman canza rayuwarsu ta har abada ta hanyar online skills, wato wasu ilmummuka kuma wasu nau'o'i wanda suke da su na online wanda za su ringa samun kuɗi da su ta hanyar halal. Wannan ba referral business bane ba, ko kuma ka sanya 10,000 ta zama 5,000 ko 100,000 a duk sati ko a duk rana. Ba irin wannan business din bane ba. So dan Allah wannan ya kasance kowa ya saurara. Wannan ba business bane da a ce ka tura link ka ringa shiga cikin link kana danna kana samun kuɗi, ko kuma cikin wani application kana shiga kana samun kuɗi. Wannan ba irin wannan business din bane. So dan haka mutum da Allah ya saurara ya fuskanci me nake magana akai. Idan ba za ka tsaya kuma ka iya kaiwa tsawon minti 40 ba ko tsawon minti 50 domin ka saurari me nake magana akai, ka fahimci bayanin da nake akan wannan business din, so wannan class din ba naka bane, ya kamata ka cigaba da tafiya. Idan har dai ba ka iya bin wayannan dokokin guda 5 ba, so gaskiya wannan class din ba naka bane. So ya kasance wannan gargaɗin, wannan warning din ya kasance ka saurare shi, ka fuskanci me nake magana akai. So wannan class din na su wane ne? Wannan class din na yi shi ne musamman saboda ma'aikatan gwamnati wanda suke 9 to 5 workers, ɗalibai undergraduate wanda suke jami'a ko kuma wanda suke shirin fita daga jami'a, ko mata iyaye wanda suke zaune a gida suke sana'o'insu, ƙananan sana'o'i, ko kuma suke ba su da sana'a suna son su samu wata hanya da za su dogara da kansu online su ringa samun kuɗi online, ko kuma kwafa wanda suke bautar ƙasa, ba su da kuma hanyar da suke samun kuɗi wanda suna so su ringa samun kuɗi online. Kai ko da ma kana da wata sana'a wanda kake yi, kana so kuma ka ƙara samun wani hanya da ta ringa samun side hustle kuɗi wanda za ka ringa rage kanka wasu buƙatu, ko kuma ka taimaki ƴan uwanka ko iyayenka baki ɗaya. So wannan class din naka ne, wanda a wannan ajin zan maka bayani ko in ce zan muku bayani
samun kuɗi online ta hanyar halal. Me nake yi nake samu, sannan kuma ya za'ayi kuma ku ringa yi ku ringa samu. So alƙawarin shine insha Allah zan yi bayani dalla dalla filla filla kamar yadda ɗan firamare idan aka yi masa bayani zai fuskanta. Zan yi ƙoƙari na ga na fahimtar da ku ga yadda ake samun at least naira 50,000 zuwa 100,000 a duk sati da wayoyinku na hannu. Sannan kuma zan muku kyautar at least naira 100,000. Ni ba kowa bane ba, ba wani bane ba, amma me alhamdulillah Allah ya hore min ilimi wanda zan iya koyarwa da mutane su samu su iya su dogara da kansu su ringa samun kuɗi. So bacin haka kuma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari na ga na taimakawa at least mutum 15 zuwa mutum 10 naga sun samu sun fara wannan business ɗin. Wanda ina fatan ma duk wanda suke kallon wannan bidiyon ma ya san cewa ma ya fara wannan business ɗin in Allah ya yarda. So amma wannan dai from my side in Allah zan yi ƙoƙari na ga at least mutum 15 na ƙoƙarin na ga na taimaka musu sun fara wannan kasuwancin a yanzu haka. Ga wanda suka kasance sun shirya suna so su fara wannan kasuwanci a yanzu haka. So ga wanda ya tsaya kallon wannan bidiyon har ƙarshe in Allah ya yarda na san zai fuskanci duk wani abu da nake magana akan wannan business ɗin da kuma me ake yi ake samun kuɗin nan da nake ta magana akai ya ake yansa. So wane ne ni? Kada cika ku da surutu kai tsaye. Sunana Uwaisu Gambo Madaki. Popularly known as Madaki Digital. An fi sani da Madaki Digital. Ni digital marketer ne, Facebook and Instagram expert ne, wato mai yin talla a kafofin sada zumunta na Facebook da Instagram. Ƙwararre a wannan fannin, sannan kuma social media manager, content creator, sannan kuma ɗalibi ne a nan jami'ar Northwest da ke nan jihar Kano. Ina karantar BSc Human Physiology. Na koyar da at least sama da mutum 800 hanyoyin da za su dogara da kansu su ringa samun kuɗi online da yaren Hausa a faɗin Najeriya. Sannan na yi creator student enterprises wanda ya ba wa ɗalibai damar koyon kasuwanci ko kuma inganta kasuwancinsu da suke online a cikin gida ko kuma a cikin makaranta domin me dogaro da kai, wato entrepreneurship a jami'a kafin na fara online business a shekara ta 2022. So now imagine a ce kai a matsayinka na business owner kuma a matsayinka na wanda bai da komai, wanda ke kallon wannan bidiyon yanzu, a matsayinka na wanda ke kallon wannan bidiyon yanzu, ka yi making kaga an tura maka naira 500,000 a cikin account ɗinka saboda ka yi attending wannan class ɗin, ka fahimci abin da aka yi bayani akan wannan class ɗin kuma ka yi aiki da shi. At least a ce kaga imagine a ce ka yi receiving Allah na naira 500,000. So imagine me za ka yi da wannan kuɗin. Imagine me za ka yi da wannan kuɗin. So a san mutane da yawa za su yi mamakin cewa ya nake magana akan wannan. Idan har dai ka tsaya ka mai da hankali ka bi ni zuwa ƙarshen ajin nan, in Allah da za ka fuskanci wata hanya za ka bi kuma ya za a yi ka bi ka ringa yin aiki online kana samun at least 50,000 zuwa 100,000 duk wata da wayar hannunka da kuma data da kake saka. Kamar yadda ka sani ko kuma kika sani data ta yi tsada yanzu. Ba kowa ne ma ke iya siyan datan ba. So amma me kana siyan datan nan to ya za ka mai da ita wannan datar taka ta ringa kawo maka wani income wanda zai taimake ka kuma ya taimaki ƴan uwanka ko kuma ya taimaki yayanka a kwashinka na yau da kullum. So in har ya kasance kana bibiya ni a cikin wannan class ɗin zan maka bayani akan me ya kamata kai sannan kuma ya za a yi kai. So shin me yasa nake yin wannan ajin? Abin da yasa nake yin wannan ajin saboda ƴan arewa wayanda suka kasance ba su da wayewar kai a game da online businesses. Zan musu bayani akan yadda kansu zai waye kuma su fuskanci cewa wani kalar online business ne wanda ya kasance legit, wanda ya kasance na halal ne kuma wanda ya kasance babu scamming a cikinsa, babu ƙarya a cikinsa. Sannan ina yin wannan class ne domin me ƴan arewa su fara samun kuɗi online. Mutane da yawa ina fatan cewa su fara samun kuɗi online wanda suka kasance a cikin wannan group ɗin da kuma wanda suka kasance suna kallon wannan bidiyon baki ɗaya. Domin gujewa me ƴan zamba kuma. Zan yi wannan class ne domin wayar wa mutane kai akan cewa me ya za su fuskanci wani kalar ya ake yin zamba. Mutane suke yin zamba su cuce su ringa karɓar kuɗi a wurinsu ba tare da sun san abin da suke so ba. So duk zan bar wannan class ne domin wayar muku da kai akan cewa ku fuskanci cewa akwai online skills da dama wanda za ka iya kai da kanka rika sama kanka da kuɗi. Ba wai wani ya ce maka wani tura mun da kuɗi in zuba ma shi kai investing ka ringa samun riba kullum ba. Wannan ba kalar wannan kasuwancin bane. Zan muku bayani akan yaya za ku yi amfani da ilimin ku da ƙwaƙwalwarku ko kuma ku yi amfani da ƙwaƙwalwarku ku koyi wani ilimi wanda zai mai da ku wasu wanda za ku dogara da kanku kuna aiki online kuna samun kuɗi da wayoyin hannunku domin ku taimaki kanku kuma da iyalanku da kuma karatunku ga ɗaliban makaranta wanda ba sa iya biyan kuɗin karatun makarantarsu. Sannan kuma ga marasa wanda suke rashin aikin yi. Makasudin wannan class ɗin ma shine ga matasa wanda ba su da aikin yi kamar iri na matasa wanda suke da irin shekaru kuma wanda suke sama da shekaruna. Akwai irin su da yawa wanda ba su da irin aikin yi, ba su da aikin da za su yi, sun rasa me za su yi kuma suna kasancewa suna shiga cikin wani yanayi wanda bai kamata ce matashi kamata ko kuma wanda ya kasance irin ages nawa yana cikin wannan yanayi. So in har dai ka kasance ka saurari wannan class ɗin za ka fuskanci wata hanya za ka bi ka dogara da kanka ka ringa samun kuɗi online a matsayinka na matashi. So shin kana son ka fara samun kuɗi online? Idan har dai kana son ka fara samun kuɗi online ina so ka rubuta mu a comment daga cewa kun shirya kuna son ku fara samun kuɗi online. Ina so na gani ku rubuta min cewa kuna so ku fara samun kuɗi online. So Hausa online businesses. Wannan class ɗin na ware shi ne a cikin harshen Hausa wanda zan muku bayani akan online businesses. Wanda wannan business ɗin baya buƙatar product, baya buƙatar rent wato bashi, baya buƙatar delivery, baya buƙatar referral.
wannan businesses da baka yi na online duk baya buƙatar wani abu wanda nake lissafa maka, baya buƙatar su. Wayarka kawai da data connection shi kaɗai kake buƙata, shi kuma ɗan ilimin da zaka koya a cikin wani class ɗin, da shi zaka samu ilimin nan ka ringa yi kana samun kuɗi online. So wasu daga cikin online business da ya kamata ka sani, na farko akwai affiliate marketing. Wannan zan muku bayani, kowanne zan muku bayanin sa insha Allah a cikin wannan class ɗin ɗaya bayan ɗaya. Akwai affiliate marketing, akwai graphic design, akwai Facebook ads, akwai content creation, akwai social media management. Wayannan wasu daga cikin kasuwanci ko kuma wasu daga cikin online businesses da ya kamata ka sani a matsayinka na matashi, ko a matsayinka na ɗalibi, ko a matsayinka na ɗaliba, ko a matsayinka na matar aure, ko a matsayinka na wanda yake kallon wannan bidiyon. Wannan wasu sana'o'i ne na online wanda idan ka iya ɗaya daga cikinsu za ka kasance kuɗi, za ka kasance riba, wanda za ka ringa yi wa mutane aiki ko kuma kamfanunuwa ko turawa ka ringa yi musu aiki kana samun kuɗi online ta hanyar halal. Na san za ka tambaya cewa ya za ka samu wannan aikin, su waye ba ka yi wa aikin, kuma ya za ka yi aikin, duk zan zo muku bayani akan wannan. So na farko me affiliate marketing? Shi affiliate marketing me ake nufi da affiliate marketing? In a simple word, affiliate marketing is a recommending a product that belong to someone or group of people and getting paid for a commission. A misali ka je ka ɗauki wani abu kamar dillanci ne a Hausance, kawai dillanci. Ka je ka ɗauki kayayyakin da ba naka ba, ko kuma wasu mutane ka je ka ɗauka, ka je ka tallata ka siyar, in ka siyar a biya commission. Wannan shi ne abin da ake nufi da affiliate marketing. In other words, you are not the buyer, you are not the owner of the product. Kai ba kai ne mai kayan ba, kuma ba kai ne mai siyan kayan ba. Kai kawai aikin ka shine ka je ka ɗauki wannan kayan ka tallata, ka siyarwa da customers su siya, ka samu al'ada. There are many ways da ake yin affiliate marketing, both offline da online. Na san cewa da wasu daga cikin masu yin affiliate marketing ba sani ba, amma offline affiliate marketing suke. A misali yanzu kai ɗan kasuwa ne, kana zuwa kasuwa, kana wani ko kuma kana irin kayi nayi ɗin nan. Duk wanne in kayi nayi nan da affiliate marketers, amma me da offline affiliate marketers wanda suke yin offline affiliate marketers. In ka je kasuwa za ka cewa, in kana zuwa kasuwa za ka gan sun zo su tare ka, wane me kake so, mana da abu kaza, mana da abu kaza. Su ɗauke ka su kai ka wani shago har a yi ciniki ka siya, in ka siya abin da ka siya shi kenan. Su kuma mai shago zai fitar da su, zai ba su la'ada. So wa'innan abun shine affiliate marketing. So kai kuma wannan affiliate marketing da ake magana is an online affiliate marketing, wanda za ka yi shi a online ne. Wanda zamu yi magana akansa shine online. Za ka yi amfani da wayarka ta hannu kai wannan dillancin online, kana zaune ka gida tare da amfani da wayarka kawai da kuma data connection da kake da shi. What is affiliate marketing? Affiliate marketing is a business models that involve selling information or product or webinars. Affiliate marketing ya haɗa da business wanda ake sayar da wasu abubuwa ko kuma wasu product wanda za ka sayar online ka samu commission naka. Kamar misali product ko kuma webinars wanda za ka sayar online ka samu commission naka. Za ka je ka ɗauki abu ne, ka je ka tallata wasu product, ka je ka tallata wani kasance product ɗin ya kunshi information ne ko kuma webinars ne wannan information ɗin. Za ka je ka ɗauka ka tallata ka siyar ka samu wannan commission naka. The information product can be about anything that people are willing to pay or learn, such as how to start a business, lose weight or improve their relationship. Wannan zai kasance product zai kasance wani product ne wanda zai kasance zai koyar da mutane wani abu, ko kuma zai nuna musu wata hanya, ko kuma zai nuna musu wani abu da za su benefitin a rayuwarsu, ko kuma a wani abu da suke bukata, ko kuma in their relationship. So imagine you have information on how to cure your HIV. A misali ka ɗauka cewa kana da information ko kuma ka san wata masaniya da baka me, kana da wani irin bayanai wanda zai maganin cutar HIV. Kana tunanin cewa idan ka tallata mutane wannan bayanan naka ko kuma wannan maganin naka ba za su siya ba, saboda me akwai mutane wanda suke da irin wannan cutar kuma suna buƙatar irin wannan maganin. Idan har ka ɗauka ka je ka tallata musu za su siya. So yanzu a misali bari an baku misali. Ka ɗauki wannan littafin, a misali ka ɗauki wannan littafin, ka zo ka ɗauko wannan littafin, ka zo ka ɗauke shi, ka zo ka tallata shi. Imagine kana tunanin cewa ba za a samu mutane wanda suke buƙatar irin littafin ba, za a samu. Saboda me yasa? Akwai mutane wanda suke buƙatar su karanta wannan littafin, wanda suke buƙatar su san me littafin da ya kunsa. Yanzu a misali kamar kai ka gani an rubuta psychology of money, kawai kana ga an rubuta psychology of money baka san me a ciki ba. So amma za ka ji me kana buƙatar ka sayi wannan littafin, ko kuma za ka ji kana sha'awar ka sayi wannan littafin. Akwai mutane wanda suke da sha'awar karanta littafai kuma karanta wannan abun. So matsayinka na affiliate marketer, za ka zo ka ɗauki wannan littafin ne, ka je ka ɗauka ka tallata ka siyar. Idan ka ɗauka ka tallata ka siyar, shi wanda ya siya zai biya kuɗi ya sayi wannan littafin. Shi amfani da wannan littafin zai masa shine ya karanta wannan littafin, ya fuskanci abin da wannan littafin yake nufi. Shine wannan abin biyan buƙatarsa kenan. Shi biyan buƙatarsa shi wanda zai siya. Shi kuma mai product ɗin, shi wannan mai littafin biyan buƙatarsa a siya wannan littafin. Kai kuma matsayinka na affiliate marketer, biyan buƙatarka ka siyar da wannan littafin a biya ka la'ada. So wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da affiliate marketing. So wannan shine affiliate marketing gashi nan za ku gani. So za ku duba ku gani, za ku gani gashi nan. Wannan shine vendor, wato shi wannan mai kayan wanda yake da product ɗin. Wannan kuma shine affiliate, kai wanda kai baka ɗauki kayan ka je ka tallata ka siyar. Wannan kuma shine buyer, wanda zai siya kayan. So idan buyer ya siya kayan, kai a matsayinka na affiliate marketer
za a baka commission naka matsayin ka na affiliate marketer, za a baka la'adar ka, shi kuma vendor zai dauki kuɗin asalin kuɗin abinsa. So a misali yanzu ina da sai da abun, ana misali ina da abun na 10,000, sai in je in ce wane ɗauki wannan abun ka je ka tallata ka siyar min, idan ka siyar min zan baka la'adar naira 5,000 a ciki. So kaga idan ka je ka siya matsayin ka na affiliate marketer, idan ka je ka ɗauka tallata wa customer, idan ya siya zai bada 10,000, idan ya bada 10,000, 5,000 kai taka ce ta affiliate, 5,000 ta vendor. So wannan shine abin da ake nufi da affiliate marketer. Kai ba product ba naka bane, kuma ba kai ne zaka siya kaya ba, kai kawai aikin ka ne ka haɗa mai siyan kaya da mai kayan, aka yi ciniki a baka la'ada. Wannan shine kawai aikin ka. So affiliate marketing is simple selling other people product and getting paid for commission doing so far. Kawai shine abin da ake nufi da affiliate marketing. So affiliate marketing da muke yi muna sayar da digital product ne. Me digital product? Digital product online product that affiliate marketing platform deals with higher quality of digital product. Wannan digital product wasu kayayyaki ne da ake amfani da su online kuma ake sayar da su online. Wanda duk aka ce maka digital product abu ne wanda baka iya ganin sa amma baka iya taba shi ba. Kamar yanzu wannan bidiyon da kake kalla, rubutun da ke cikin sa wannan is a product. So abu ne wanda baka iya gani amma baka iya taba shi ba. So akwai different digital product, amma misali kamar irin su e-books, softwares, applications, online courses, webinars din nan da akwai su irin wanda ake zuwa ake dauka ake tallatawa online, ake siyarwa, ake samun commission. So kai zaka iya zuwa ka je ka dauki irin wannan abubuwan ka je ka tallata ka siyar ka samu wannan commission naka a matsayin ka da affiliate marketer. So in other words, sales rocket, Valfood da kuma Digistem, wayannan wasu kasuwanni na online wanda suke kula da wannan cinikayya tsakanin me customers da kuma affiliate marketers da kuma vendor, wanda suna dauke da wannan su digital product da nake magana akai a wannan business da ake na affiliate marketing. Digital product are product that are not physically being seen. Product ne wanda aka ce digital product wanda ba a iya ganin su, ba a iya taba su, ba kamar wannan mouse din ba. Wannan mouse din is a physical product, abu ne wanda baka iya ganin sa ka ringa taba shi. So amma wannan kuso din da yake yawo a ciki, idan zaka dauki wannan kuso din da yake yawo a ciki gashi nan, is a digital product, kana iya ganin sa amma baka iya taba shi. So shine a misali, kamar misali yanzu digital product shine aka ce misalin digital product such as e-book, online courses, digital skills, services and subscription. Wannan shine misalin mai online digital products. So digital product shine in simple time there are products that cannot be touched, kamar yadda muka bayani. How exactly those it look like me wannan muke sayarwa a cikin affiliate marketing. So some of the digital product da muke sayarwa akwai Amazon KDP courses, akwai Real and Eco Craft courses, akwai importation business courses, akwai website design courses, akwai travel guide, akwai perfume making. Duk irin wayannan duk da digital product wanda muke iya sayarwa muke samun commission. Wanda za ka ga mutane suke son su koyi Amazon KDP, in suka koya suka iya, kai shi amfanin sa ya koya iya. Akwai mutane da suke son su koyi irin kayayyakin kere-kere na resin a Eco Craft wanda ake ado a daki ko kuma office, irin wayannan abubuwan. So shi customer da yake buƙatar irin wannan zai zo ya neme ka ne a matsayin ka na affiliate marketer, ya siya irin wannan product din a gurin ka. Idan ya siya ka samu commission naka, shi kuma ya koya ya iya ya je abin da yake zai yi har ya samu kuɗi da wannan abun. So in a nutshell, all skills yanzu duk wasu sana'o'i, duk wani sana'a da ka sani a yanzu an maida ta into digital skills. Muna da over 200 plus digital skills a yanzu wanda mutane suke monetizing da suke samun kuɗi online, wanda kai ma za ka iya monetizing ka ringa samun kuɗi online. So wayannan su ne kamfanonin da suke kula da digital products wanda muke amfani da su. Akwai sales rocket, akwai seller, akwai expert ne, akwai stake-code, akwai Digistem. So wayannan wasu daga cikin kasuwanni ne wanda da su muke amfani muke tallata kayayyaki, muke ɗaukan kayayyaki muke tallatawa muke siyarwa. A nan kasuwannin nan za ka iya ka je ka ɗauki digital product ka je ka ɗauka ka je ka tallata ka siyar. Amma sai ka kasance a matsayin ka na affiliate marketer, sai ka kasance a matsayin ka na wanda ya san yaya ake yin affiliate marketing din, wanda ya kasance cewa menene affiliate marketing din, sannan kuma me ake affiliate marketing din, sannan kuma ya ake ɗaukan kayan aje a tallata a siyar. Idan an ɗauki kayan ya ake tallata su, idan an tallata su ya ake siyarwa har a samu wannan commission din. So apart from affiliate marketing, akwai wani business online business skills wanda nake so muku magana akan sa, shine content creation da kuma social media management. So content creation na nufin kirkira da kuma mai rarraba abubuwa da ke ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko kuma jan hankalin mutane a kafofin sada zumunta ko kuma kafofin wayanda abubuwa irin misali irin TikTok ko kuma irin hotuna ko videos ko kuma rubuce-rubuce ko kuma podcast irin haka da sauransu. Content creation kamar wata hanya ce ta isar da sako ko kuma nishaɗantarwa a online wayanda content creators suke yi. Misali yanzu ne as a content creator ina faɗakar da irin business owners hanyoyin da za su bunƙasa kasuwancin su, kuma ne musu irin talla a hanyoyin kafofin sada zumunta na su biya ni. So wannan hanya ce ta ma wanda kai ma matsayin ka ne wanda kake kallon wannan bidiyon za ka iya zama content creator ta hanyar samun ilimin me ake nufi da content creator. Idan ka sani za ka iya zama content creator ka ringa yin irin wannan content din kana yaɗa a social media ta hanyar ka zama irin wasu ka zama irin influencer ko kuma content creator wa mutane ko kuma kamfanonuwa wanda har kamfani za su iya ɗaukan ka su baka ambassador, wato mai musu tallace-tallace a kamfanin su.
kuma a ringa biyan ka albashi duk lokaci zuwa lokaci duk wata ko kuma ya danganta da yanayin ko tsara wannan contract na ku kai da wannan kamfanin. So content creation yana ɗaya daga cikin business da yake ci a yanzu a wannan shekarar, wanda a wannan shekarar nan a online business babu wanda yake wannan content creator din samun kuɗi. Abu na gaba shine social media manager. Mutum ne ko kuma ƙungiya da ke kula ko kuma da ke alhakin sarrafa shafukan sada zumunta na kasuwancin wasu ko kuma da kasuwancin wasu irin manya-manya ko mayan kasuwanni. A misali yanzu ka ɗauka wani babban ɗan kasuwa kamar a misali yanzu Mudassir Ambradas. Shi mai Mudassir Ambradas shi a yanzu bai da lokacin da iya zama ya kula da shafukan sa na sada zumunta. A misali irin akwai customers wanda suke siyan kaya online ko kuma suke irin tambayar farashin kaya online ko kuma suke irin misali talla online. So a matsayin ka na social media manager, Mudassir Ambradas shi da bai da wannan lokacin, bai da wannan time din, zai ɗauko ka matsayin ka na social media manager wanda ka san irin wannan ilimin, kake da ilimi a wannan fannin. Zai ɗauko ka ya kawo ka ringa kula masa da social media handles nasa, wato shafukan sa na sada zumunta, ka ringa kula masa da su, kana kula masa da duk wani abu da ya kamata, yana biyan ka albashi duk wata aƙalla mafi ƙaranci 100,000, 150,000, 200,000, wanda wannan albashin fa ba fa shi zai yanke maka abin da zai ringa biyan ka ba. Kai za ka yanke wa kanka cewa za ka yi masa aiki a rana, za ka yi masa aiki kaza, zai ringa biyan ka kuɗi kaza duk rana a matsayin ka na social media manager. A matsayina kamar ni yanzu ina yi kamfanin social media management, suna biya na 50,000, 70,000, 100,000 ya danganta duk wata. To a misali a ce a matsayin ka na social media manager, ka koyi social media manager ɗin ka iya, a matsayi a ce a misali kawai a wata kana yi wa kamfanuwa guda 2 ko 3, kowanne yana biyan ka 100,000. In ka lissafa a duk wata kana 300,000. A matsayin ka na social media manager kawai da wayanka za ka yi kula masa da shafukan sada zumuntarsa ta hanyar me amsa mutane tambayoyi, me ake ce masa posting da irin bibiyar abubuwan da yake faruwa a shafukan sada zumuntarsu. Duk irin wannan kawai shine aikin ka da za ka yi. A ce kana samun irin wannan kuɗaɗen. At least kawai ka ware wa duk a rana ka ware awa 3 kana yin wannan aikin, awa kullum a rana ko kuma awa 2 kullum a rana. A ce kuma kana earning a wannan kawai a wata ɗaya za ka earning 100,000, kana earning kawai awa 2 kullum a rana a 100,000 a duk wata. Imagine a ce kana wa kamfani guda 3 irin wannan aikin, nawa za ka yi making ɗan lami da wayanka, nawa za ka yi making. So akwai hanyoyin opportunities da dama da ake samun kuɗi online, sai dai idan baka sani ba. So akwai me Facebook advert da kuma graphic design. Wayannan su ma wasu hanyoyi ne wanda ake samun kuɗi online, wanda Facebook advert yana ɗaya daga cikin wanda ya kawo ni wannan matsayi. Ni Facebook advertiser ne, expert ne a fannin. Ina yi wa kamfanunuwa da kuma individuals, 'yan kasuwanni talla a kafofin sada zumunta na Facebook da Instagram, wanda ina tallata musu kayayyakin su ne akan wannan kafofin domin su samu customers wanda za su siya kayan su ko kuma wanda za su ziyarci shafukan su ko kuma su ziyarci kamfanunuwan su ko kuma shafukan su na sada zumunta. Ina yi wa mutane tallace a fannunuwa da dama. Kowane kalar kasuwanci kake, ina iya yi maka tallan kasuwancin ka a kafofin sada zumunta na Facebook da Instagram, ka samu customers, right audience wanda za su siya kayan ka, su siya. So kai ma matsayin ka na wanda kake kallon bidiyon nan, za ka iya koyon wannan skills na Facebook da Instagram advert, ka iya ka zama na expert a ɓangaren, ka ringa yi wa mutane suna biyan ka kuɗi. Wannan Facebook advert ɗin a shekarar 2024 ya yi min generating revenue iya shi kaɗai na at least aƙalla kusan naira miliyan 5. Kai a matsayin ka na wanda kake kallon bidiyon nan, kana saka data kuma gabaki ɗaya for the whole shekarar, daga farkon shekarar zuwa ƙarshen shekarar ban saka data ta 200,000 ba. Data ta 200,000. To at least na yi making da data misali na kashe ma data 200,000. A iya wannan ɓangaren da nake yi na ɓangaren Facebook and Instagram advert, na yi making wa'innan kuɗaɗen. Ya kake tunanin cewa kai ka iya kuma kana making wannan kuɗaɗen? Ya kake tunanin ya kamata ka kasance? Shi yasa na ce muku online wayanka ɗin nan da kake riƙe da ita a hannunka, ba ka iya canza rayuwarka da ita sosai idan ka so. Idan baka so kuma za ka iya cigaba da zama da ita ta cinye maka kuɗin da kake samu na yau da kullum. Kai ne caji, kai ne data, kai ne wahala na yau da kullum. So akwai graphic design wanda ita fasaha ce ta ƙirƙirar hotuna, logo, flyers, posters da irin sauran kayayyakin gani da wanda suke isar da sako ta hanyar zane. Ta hanyar amfani da irin softwares na Canva, Photoshop ko kuma Corel Draw, wanda shi ma wannan hanya ce wadda za ka dogara da kanka ka ringa yi wa mutane aiki suna biyan ka. Duk waɗannan abubuwan da na lissafo muku wannan abubuwan da na lissafo muku, sana'o'in da na lissafo muku guda 5 a baya, duka za ka iya koyon su, ka iya su, ka ringa samun kuɗi online. So ta yaya za ka koye su kuma ta yaya za ka fara su? So abin da kake buƙata, kana buƙatar wayanka, sai kuma data connection, sai kuma DESMG. Shi wannan DESMG ɗin me ake nufi? Digital Entrepreneurship and Social Media Growth. Wannan course ne ko kuma ce training ne wanda muke gabatarwa, wanda zai koyar da kai duka wa'innan abubuwan da na lissafo guda 4 da guda 5 ɗin nan, kama daga digital marketing, social media management, graphic design, content creation da kuma Facebook and Instagram advert. Duka za ka koye su a dunkule, za ka koye su ka iya su. In kuma kana ganin baka iya duka, baka iya koyo, za ka iya ɗaukan guda ɗaya ka koya ka iya, ka zama ƙwararre a wannan fannin, ka iya ka dinga samun kuɗi da su. Kaɗan daga cikin abubuwan da za ka koya a cikin shi wannan online training ko kuma online course ɗin da muka creating
wanda ni na creating nasa, wanda kuma zan da shi nake koyar da mutane kuma suke koya suke iya. Abubuwan da za ka koya shine me, wanda za su taimake ka wurin koyon wannan digital skills ɗin. Za ka koyi mindset orientation, wanda shi wannan mindset orientation ɗin darajarsa ta kai naira 10,000 idan shi kaɗai za ka biya ka koya. Introduction to affiliate marketing, za ka koyi introduction to affiliate marketing, ka san me affiliate marketing, ka san ya ake affiliate marketing. Shi kaɗai darajarsa ta kai naira 15,000 idan shi kaɗai za ka koya. Akwai marketing sales funnel, wanda shi ma wannan darajarsa ta kai naira 10,000 in shi kaɗai za ka koya. Akwai WhatsApp marketing, wanda wata hanya ne wanda ko kana kasuwanci za ka yi amfani da wannan WhatsApp marketing strategies ka koya, ka iya ka ringa inganta kasuwancinka ta hanyar amfani da WhatsApp, wanda shi ma za ka yi spending almost naira 20,000 idan a wani gurin ne za ka je ka koyi shi kaɗai. Idan graphic design ne shi ma za ka koyi shi kaɗai yana costing naira 10,000 zuwa abin da ya sama. Facebook and Instagram adverts, kamar yadda muka magana, wannan is a hook abu wanda ya kasance idan ka iya shi za ka samu kuɗi sosai da shi. Shi ya kasance me, idan za ka koyi shi a wani gurin sai ka biya naira 30,000 sannan za a koya maka shi. Audience building, shi ma in za ka koyi shi sai ka biya naira 20,000 sannan za ka koyi shi. Sales conversion, shi ma sai ka biya naira 10,000 sannan za ka koyi shi. Content creation da nake muku bayani akai, shi ma karan kansa idan za ka koyi shi sai ka biya naira 25,000 sannan za ka koya. Sannan me gaba kaɗi, social media management, idan za ka koyi shi kaɗai sai ka biya naira 30,000 sannan za a koya maka shi ka iya shi har ka ringa yi kana samun kuɗi da mutane a gurin kamfanuwa ko kuma mutane wanda za ka ringa yi musu wannan aikin. So idan ka haɗa wayannan abubuwan gaba ki ɗayansu a cikin wannan course ɗin na Digital Entrepreneurship and Social Media Growth, idan ka haɗa su gaba ki ɗaya za ka koyi wannan abun ne gaba ki ɗaya cikin wannan course ɗin duka za ka koyi su, wanda idan ka haɗa total kuɗin da za ka biya naira 180,000. To amma fa ba 180,000 nan za ka biya fa don ka koyi wannan kasuwanci, ba 180,000 za ka biya fa, ka sani cewa ba 180,000. Kamar yadda alƙawari cewa a cikin wannan group ɗin zan wani class ɗin na yi shi ne domin arewa su koya su zama da cewa suna yin wayannan business ɗin kuma suna yin wayannan skills ɗin suna samun kuɗi online. So in Allah ya kai ma za ka kasance ɗaya daga cikin wanda za ka fara samun kuɗi online da wannan wayar taka in Allah ya yarda. Kamar yadda muka bayani, na yi making millions of naira da wannan skills ɗin da nake koyo online nake samun kuɗi da su ne making wayannan kuɗaɗen. Za ku gani gashi nan ku shida ne ba sai nan ku gashi nan kun gani na yi making almost naira 4,500,000 a nan, naira 2,250,000 a nan, almost naira 300,000 wannan a nan gashi nan kuna gani. So kai ma za ka iya making wayannan kuɗaɗen ba sai dai idan baka sa kanka ba, amma har ka sa kanka ba abin da zai sa ka making wannan, ba abin da zai saka ka making wannan kuɗaɗen ba. So da me kake buƙata kafin ka fara wannan kasuwanci? Kana buƙatar me, wayar hannu, ba dole kuma sai kana da laptop ba dole sai kana da computer ba sannan za ka fara wannan business system. Sai kuma internet connection, sai kuma access to me Digital Entrepreneurship and Social Media Growth community. Sai ka samu access to wannan community na Digital Entrepreneurship and Social Media Growth, sannan sai kana da affiliate account. Ta yaya za ka samu affiliate account? Ta yadda za ka samu affiliate account sai ka kasance kana da ilimi akan yadda za ka zama affiliate marketer, ka ƙware a fannin affiliate marketing sannan za ka zama affiliate marketer har ka samu affiliate account. So shi wannan access to Digital Entrepreneurship community din me zai baka damar shiga cikin wannan community din, wanda a cikin wannan community din shine za ka koyi wayannan skills da na lissafo a baya ka koyi su ka iya. So registration fee na shi wannan course din wanda za ka purchasing, wanda za ka yi register domin ka koyi wannan kasuwanci, wanda duk wanda yake so ya fara wannan kasuwancin sai ya yi wannan registration domin ya koyi wannan kasuwancin ya iya. Idan ya koya iya da wani ilimin da ya koya da shi zai amfani gurin yin wannan ayyukan na online ko kuma wannan skills na online ya dinga yana samun kuɗi online. So kamar yadda muka bayani, wannan ba wai business wanda za ka yi funding kuɗi ka dinga samun riba kullum, wannan ba business wanda za ka dinga yin clicking link ka dinga samun kuɗi kullum, wannan ba application wanda za ka dinga shiga kullum ka dinga samun kuɗi, a'a wannan aiki ne za ka yi wanda aikin kuma sai ka da ilimin sa sannan za ka yi aikin. Idan baka da ilimin sa ba ma ka san yadda za ka yi aikin ba da za ka samu kuɗin. So domin ka koyi yadda za ka yi wannan aikin kana buƙatar ka yi registration, wanda naira 25,000 ne wannan registration din to purchase wannan course din wanda zai koyar da kai wannan skills din ka koya. Yes, 25,000 shine kuɗin da ake biya domin ka fara koyon wannan skills din har ka fara wannan business din. But kar ka manta fa, ko kuma in ce kar ki manta, akwai kyautar da alƙawari zan bayar a ƙarshen class din nan, wanda nace zan yi alƙawari zan ba wa mutum 15 wanda za su fara wannan kasuwanci. So kafin mu zo kan bonus din da zan bayar, let's face the reality. In this place of Tinubu tenure, a wannan yanayi da muke ciki da Tinubu yake mulki, na sani ka sani cewa babu business da baka fara da naira 20,000 haka dinga samun naira 100,000, babu irin wannan business din. Ko da misali irin trading irin na bakin titi da ake yi, wanda 20,000 bayan da za ka dinga samun fawi ko kuma wata ka samu wannan naira 100,000, babu irin wannan kasuwancin da za ka samu tsantsan riba irin wannan haka, babu. Let's look at the office work a misali, a ɗauki irin ayyuka da ake yi na banki ko ma'aikacin banki, babu aikin da zai a ce ya dinga samun naira 100,000 duk wata, ya biya 100,000 duk wata ma'aikacin banki, ba kowane ma'aikacin banki bane sai irin manya-manyan nan.
ɗauki na pep, let's take kamar makaranta ka ɗauki ma irin masu tuƙin na pep ko masu irin tuƙin motoci haka Uber ɗin nan ka ɗauke su ko su ba sa miki irin wannan kuɗin da ake cewa su suna samun kuɗi haka suna yin aikin sirri ne ko su a cikin su babu wanda zai miki real riba naira 100,000 da sati. I'm even gone far. Ban sani ba maybe akwai wasu amma ni dai a hasashe na gaskiya babu lalle amma ban sani ba ko maybe za a iya samu. So ba na ma tafi da nisa ma ka ɗauki irin masu sana'ar businesses haka ɗin nan businesses ɗin nan wanda so uh, ko akan ɗauki misali ɗauki POS business a misali shi da ba buƙatar ma product kuma ba buƙatar bashi mutum kana so ka fara POS business a yanzu ko shi da 20,000 ba ka iya fara POS business da 20,000 ka dinga samun wani riba na naira 100,000 da sati ba. So just take your time ka ɗauki wannan ka kai tunani ki ɗauki time ɗin ki yi tunani akan cewa wani business ne a wannan lokacin zaki fara jin naira 20,000 har ki making wannan kuɗaɗen. So kaɗan daga cikin alƙawarin da na insha Allah na yi alƙawari cewa duk wani kasance halarci wannan class ɗin zan ba da kyauta zuwa wa mutum 15 zuwa 30 haka. So insha Allah zan ba da wannan kyauta zuwa mutum 30 kaɗai zan ba wannan kyautar insha Allah. So za ku ga kamar 50 slot amma mutum 30 ne zan ba wannan kyautar mutum 30 wanda suke cikin wannan class ɗin wanda they are ready to start wannan businesses ɗin zan ba su wannan damar da za su fara wannan business ɗin a yanzu haka. A maimakon ka biya naira 25,000 domin ka yi rijista domin ka fara koyon wannan business na digital entrepreneurship a social media growth a yanzu za ka biya ko kuma za ki biya naira 5,000 a maimakon naira 25,000 za ki biya naira 5,000 a yanzu. Wannan slot ɗin zan ba wa mutum 30 ne kacal mutum 30 wanda kasance sun kalli wannan bidiyon daga farko har zuwa wannan step ɗin su kaɗai na ba wannan damar da za su biya naira 5,000. So idan ka shirya sai kai magana a private insha Allah sai kai magana cewa da I am ready sai kai min drop email address naka da kuma full name naka sai kuma kai magana insha Allah zan ba ka drop account number sai kai make payment naka domin ka fara koyon wannan kasuwanci. So bayan nan kuma za ka samu access to me DSM digital entrepreneurship and social media growth session nan wanda za mu ringa yi wanda kuma akwai session time wanda za mu ringa yi shi ma mu ringa koyar da ku kuma da samun mentorship full mentorship daga gurin mu. Za ka samu access to me WhatsApp marketing skill sannan za ka samu template access to template wanda za ka koyar da kai wanda za ka maka hanyar da baka bi kai make it just 1 million naira daga lokacin da ka fara wannan business din daga lokacin da ka gama koyon da abin da ya kamata in gane wannan kasuwancin za mu nuna maka wani step za ka bi kai making 1 million naira using your smartphone in just less than 2 weeks za ka yi making wannan kuɗin ba wai kawai kana kwance za ka samu wannan kuɗin ba aiki za ka yi za mu nuna maka wani hanya za ka bi sannan kuma ya da ka yi aikin haka samu wannan kuɗin and many more za mu nuna maka hanyoyin da za ka bi ka yi nasara a wannan kasuwancin da kake wannan kasuwancin da nake magana affiliate marketing digital marketing gabaki daya social media management content creation Facebook and Instagram ad da duk wani abu da lissafo a baya a cikin wannan kasuwanci wanda za ka koya a cikin wannan digital entrepreneurship and social media growth course din a training da za ka koya. So duk wanda ya shirya naira 5,000 kacal za ka biya a maimakon naira 25,000 za ka biya naira 5,000 domin ka koyi wannan kasuwanci. So very ina taya ka murna da ka zo wannan fara wannan kasuwanci sannan very good congratulations da ka zo wannan har ƙarshen zuwa wannan bidiyo din ina maka barka da shigowa ina maka barka da kasancewa a wannan lokaci. So idan ka shirya ka min magana ta WhatsApp chat me on WhatsApp ka rubuta cewa ka shirya sai ka tura min da email address naka da kuma full name naka. So ka rubuta min da ko I am ready ko kuma ka rubuta min da ka shirya. So kar ka manta if you lose you lose idan dai ka wani rasa wannan damar so ka rasa ta kenan wannan dama ce na bada ita kawai ga wanda suka kasance they are ready for this business. Thank you.